kin ga irin magana da nake gaya miki ko? Ina rainin hankali ne. To, Barka da zuwa sirrin Kannywood inda muke kawo muku kowane episode a takaice. Me kuke ganin zai faru da Laila bayan ta gane babanta shine 'yan kungiyar fyaɗe? Laila dai mace ce mai son taimako da taimakawa a ƙarƙashin kungiya mai suna manyan mata. Amma sai dai kash Allah ya jarrabe ta da wani uba wanda ba mutum bane na gari da kuma wani miji mai shegen son mata. Ita kuma Nadia kawar Laila ce da take kokarin ɓoye laifin wani attajiri, tsoron me zai je ya dawo da Laila da kuma kungiyar manyan mata. Dai ita ma tana da nata jarrabawar na wani miji mai shegen son kuɗin jaraba da yake son raba matar shi da kawarta Laila. To me kuke gani zai faru da Laila idan ta san cewa babanta shine wanda ya ma wannan yarinyar fyaɗe wanda Nadia take ɓoye wa kawarta Laila? Wannan tambaya ce da ya kamata ku amsa mana a sashin sharhi. Mun gode.